Wai da Abjey da aboki wane ne yafi wani iya kwamadi? Mu tsaya mu gani. Sanda ake magana wai da Allah wai mata ana miki magana arziki yana kiran ki kina tun da sai daga murya nake dan dina bana neman ta turanci yana kokarin tashi yanzu dai nan ki nake so da Allah ba da mu saboda na san baki gane ni ba ban dade da daga Dubai ba professor sati uku kenan na dawo daga abroad na je karatu so kakan yayan mu ne dan zo da nan bayan ghetto din shi zumunci ba a raina unguwa shi na zo na kawo mai ziyara dan samun nan baki amma da ki Allah ya sallame ki ya sunan ki ake kama da sunana Queen. No kin haɗu da ki ne yan mata kake da zan kira ki I will talk to you later. In ban da an raina mutane Allah wai da azumin nan a ce ego ruwa in ba sai na karya azumin nan ba ma kake jarumi ya ake yayin ka da manya-manyan jarkoki haka ana azumi ku azumi yake wahalar wato